Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan yana ɗaya daga cikin shirye-shiryen da ƙasar Iran ke yi, inda wasu dakaru na musamman masu kishin ƙasa, dakaru na mutu masu biyayya ga supreme leader na ƙasar sun fito sun gama mobilizing ɗinsu sun gama shirinsu suna nan a wannan island ɗin wanda ke ƙarƙashin ikon ƙasar Iran domin tunkara ko ta kwana na yunƙurin da Amurka ke yi da kuma ƙasashen Larabawa na cewa za su kutsa wannan island ɗin. Idan suka kutsa za su samu bakin faɗa a duniya cewa sun ma iya ƙwace ƙasar Iran, don wannan kalmar za su iya faɗa ta. In dai har suka kutsa wannan island ɗin, Iran yanzu tana nan tana shirye-shirye, tana jirge dakaru da kayayyakin aiki air defense systems da kuma na kai hari da troops na sojoji da ana nan an jijjige su. Kurin jira ake lokaci da za a ga motsin makiya a tarwatsa su daidar Allah. Nan Almayyadin ce ta kawo rahoto ta ɗauko daga Reuters take magana akan cewa jirgin British Maritime ya ce ya samu rahoto, ya samu saƙo akan cewa an samu wani hatsari daga mil 31 na arewacin Dubai. Tankar ta kama da wuta, amma wai ba su san daga ina ba ne, kai ka san magana ce ta kawai, amma dai wuta ta kama da wuta a cikin jirgin man. To bayan mun san Ingila dama tana cikin wannan abin gadan-gadan, kuma kamar yadda dakta ya sha gaya mana, karke wannan aikin zai koma hannunta ne, ita ce uwar Yahudawa. Yahudawa sun yi kaka gida duk yawanci daga nan ne. In ka ɗauko tarihin da dakta Imamu sama da shekara 100 ma, ai Yahuda su ne suka yi kaka gida a cikin Ingila. Sai kayi da gaske ma sai an buɗe an zaluko sannan a iya zakarin Yahudawa da 'yan ƙasar. Kamar yadda suka yi wa Germany dai suka yi wa America. Sun yi kaka gida a madafun iko naka su suke sarrafa abubuwan. La iyaka sallan Ingila ne tana bin abinta, akwai hikima da wayo a ciki. Ba sa so su sanar da kansu, kuma duka takun Yahudawa ne. Can America su gangama ta su ba da ƙarfi su sa ita tsine mata, nan kuma tsarin Ingila ba sa so a san ma da su, amma su ɗin ne dai a ko'ina. Isa aka ga duk wani gwiwa na musulunci daga Ingila yake fitowa. Nan ma dai abin da ya shafi Ingila ne, daga ambasadan ita a Ingilan da yake Saudi Arabia yana magana akan cewa su kuma sarauta ce guda biyu, da ta Saudiya da ta ita British. Sai ƙara magana akan cewa amma fa yanzu lokaci yayi da za su haɗe su zama abu ɗaya. To dakta Allah ya taimake ka, dama ka faɗi wannan magana su shirin masaki, ina jin hatta jiya a nazarin siyasa ka faɗi wannan maganar na Ingila. To gashi ta fara fitowa a hakikarta, ita ta haifi Saudi Arabia, ta haifi Isra'ila, gashi ta fara faɗa akan cewa za su zama abu ɗaya. Ka faɗa akan ba su taɓa bari wannan abun su zai taɓa nesa ba kusa ba, tattalin arzikin su ne zai rushe ba su da Saudiya. Kaga a zahiri an sa da dala Amerika ne, amma kuma ta bayan fage abin su suke amfana. Wannan abin da namun dakta ka faɗa mana su ba adadi. Ga magana nan ta fara fitowa, ka faɗa uwar za ta fito. To gashi sun fara magana akan ciyar su da Saudiya lokaci yayin da za su fito a matsayin abu guda ɗaya. To insha Allah zai bai a jamhuriyar musulunci ta irin nasara akan in Allah ya da uwar da yar duka. Dama kuma ba abu daɗi irin mutum ya fito a hakika shi sannan ka yake shi, ya fiye laɓe a wani guri. Allah ya taimaka. Wani ambushi ne da Hezbollah suka yi a kan mutanen Isra'ila. Maganar gaskiya 'yan uwa, yau ranar nan fa Hezbollah sun yi kodumo da Isra'ila wallahi. Yau ya wuce duk yadda zaka ba da labari. Ko ina ka duba bidiyoyin da suke sauka ne kawai abin da Hezbollah ta yi wa Isra'ila yau. Ko ina kawai ragargazar su take. Ai fa tun da aka ce sun fara shigowa Isra'ilan nan fa, to sai abin da Allah yi. Ko ku manta duk wani karfin sojin ƙasar Iran da mai illa tashi take. Haka kafin a zo a kai wani guri da za a yi wani abu an riga an illata. Ba wani base fa mai karfi yanzu a cikin Isra'ila, wallahi babu. A ce wani base kwakwara mai nauyi irin da babu. Ina jin sai dai ko na ƙarƙashin ruwa ko a ƙarƙashin ƙasa. Ƙarƙashin ƙasan ma ba ƙaramin mutane yawa ba. Ko wanda dai Allah bai sanar da Iran ba, amma in dai akwai shi to Iran ta gama da shi. Da yawanci irin wannan gurin ƙananan base ne wanda ake yin su ba na zama na dindindin ba na tashi.
shi din ma shine Hezbollah Mujahideen ba take tabarar da su. To Allah ya taimaka resistance, Allah ya taimake ku mujahidai, Allah ya ci gaba da baku nasara da sa'a. A Iranian IRGC da Ansarullah na Houthi su ne suka yi aika-aika mai kyau aiki akan USS Gerald Ford Aircraft Carrier a Red Sea. Abinda isa ina jin shi ma dan jaridar zai iya kawo ya ce da IRGC, saboda kamar yadda mu mun shafa alakai kana ganin irin wannan aikin ka san lalle akwai aikin RGC ba yamma ne kawai suke yi ba. Allah ya taimaki jamhuriyar musulunci ta Iran, Allah ya taimaki Ansarullah na Yaman, ma'ana da gani tunda aka ce a Red Sea to a Red Sea ne. Alama lalle ya tafi wannan jirgi yayi kuma bye ya tafi. To ubangiji Allah kai ta sa su ta turowa shi dan ya ta ba su madadin turo kayan kuma ita na markaɗe su har sai an karar da karfin su tun suna ganin su kaya da yawa har sai ya kare a warehouse din su goma su dauko na karkashin kasa duka ababbake su. Daman da wannan makaman ake tsorata duniya, ake hana kowa zaman lafiya, especially waɗannan manyan aircraft carrier din. To ga ƙarshen su nan yana zuwa ɗaiɗai sannan a hankali. Masha Allah. Ga waɗannan hotunan da muke gani, wannan hotunan dai su ne Isra'ila suka saki, suka ce waɗannan su ne waɗanda suka mutu sakamakon aron gama da ta gudana tsakanin Hezbollah da sojojin Isra'ila a nan kudancin Lebanon. Amma dai idan muka yi amfani da nazari da ƙwaƙwalwa, abubuwan da muka ga sun faru a jiya sun wuce yadda su suke faɗa a yanzu. Yanzu dai anan sun ce guda 4, anan gashi nan sun wallafa hotunan su ma. To amma dai an ce an yi aron gama mai muni wanda a baya-bayan nan ba a yi makamanciyar ta ba, musamman tun daga lokacin da Hezbollah suka dawo da ci gaba da kai hare-haren su a nan kudancin Lebanon din, inda a jiya an ba da rahoto akan jirage masu saukar ungulu sun sauka wajen guda 10 domin kwashe gawawwaki da kuma waɗanda suka ji rauni. Yanzu sai su ce mana iya waɗannan guda 4 ne ko guda 3 nan su ne suka mutu idan mafaɗin magana ya zama na wawa, masu jinta su kuma ba za su zama wawaye ba. Duk lambar da suka faɗa to ka linka lambar su 30 ko su 40, dan ba za su taɓa faɗin haƙiƙanin gaskiya ba, dan su mun san ran ƙarfe ne da su ba sa mutuwa. Allah ya ci gaba da ba ma Hezbollah nasara, Allah ya ci gaba da ba ta kariya. Yanzu dai gashi nan shi shedanin da bakin shi yake faɗa su suke da ruwa, su suke da tsaki akan waɗannan abubuwa da suke faruwa. Suna kashe maƙudan kuɗaɗe, suna ci gaba da lallaɓa, idan muka fassara ma'anar maganar suna ci gaba da lallaɓa a ci gaba da wannan yaƙi, suna goyon baya za su kashe kuma me za su kashe, tunda a maganin da ya kusan magana tashi haka take nuni. Ƙasashen Larabawa kenan suna fitowa ta fuska iri-iri daban-daban, amma dai duk fuskar da za su fito da ita mu dama mun riga mun sani. Za ka akwai rahotannin da suke fita ta bangaren Trump din, mun san shi yanzu ya ce kaza, an jima ya ce kaza, haka dai maganganun shi yana fitar da bayanai iri-iri daban-daban masu cin karo da juna. Yanzu yana batu akan lalle shi yanzu a shirye yake a tattauna a samu zaman lafiya tsakaninsu da Iran, kamar yadda fa shi yake faɗa, duk da a Twitter nashi kuma ya wallafa hoto na Iran, ma'ana AI kenan, ga Iran babban birnin ta yana ci da wuta, ya wallafa wannan AI din. Amma yanzu ya fito kamar yadda wasu gidajen jaridu suka wallafa, suka nakalto, yana so ta kowace fuska, ta kowane yanayi a tattauna a samu zaman lafiya. Har ma ya ce ko da kuwa wannan Strait of Hormuz din nan Iran ta kulle shi, ta zatse shi, ta ce ba za ta buɗe shi baki ɗaya ba, shi yanzu ya shirya amincewa da wannan abin. Ma'ana ƙudurin da yake kai a kai na kowace fuska, ta kowane yanayi za su yi amfani da dukkan nau'i na ƙarfi akan yadda za a buɗe wannan mashigar, ya haƙura ya janye. Amma fa mu fahimta, ba fa janye waye ba, kawai magana ce ta ƙarya da ya riga ya saba yi, ko kuma sun buga sun lissafa sun rasa yadda za su. Amma daga lokacin da suka ce ba za su yi abu ba, to ka kaddara fa sun yi abin nan, ka kaddara kawai sun yi abin nan, kawai wani sabon lissafi suka canza ko suke so su canza, ko kuma su yi wata daban, kamar yadda ɗabi'ar su haka take. Duk abin da suka ce ba za su yi ba, to wannan abin za su, sai dai in sun leƙa sun gano sun yi yunƙurin su yi wannan abin sun kasa, amma sun kasa ba haƙura za su yi ba, wata hanyar za su sake laluba. Allah ya taimaka. Ɗan uwa barka da safiya. A cikin daren nan da ya gabata sun kai mummunan hari a Isfahan. Amerika da Isra'ila sun kai hari Iran a Isfahan, sun kai mummunan hari
wanda kuma mun san bayan shi ramu fa Iran ba za ta tsaya a tasu ba. Na ɗaya sun kai hari Isfahan, to za ta kai hari wurare ne. Na ɗaya duk gasar da aka bada bes da aka taso ba za ta shiru ta kyale ta ba, ko da kuwa a Saudi Arabia ce za ta kyale ba. Na biyu in sun kai mata ɗaya to za ta kai yadda suka daka mata guri mai amfani, za ta daka mata, za ta daka musu guri. Allah ya rufa asiri. Iran ɗin fa ba Iran ɗin da bace da suka saba siyo abin da suka ga dama ta kyale su. Yan uwa bayan yakin kwana 12 sai da aka kai da wuya a kwana 2-3 ba a kai irin harin ta'addanci kaga wuta ta tashi a wani guri ba. To yanzu wannan ya shige, kuma kamar abin da muka sa faɗa ko lokacin akan Gaza da Isra'ila, kullum muga Isra'ila tana kaiwa Gaza hari, amma in aka juyo a kai mata ta kai to alhamdulillah. Alhamdulillah. Ma rahoton da muke gani Bibi Benjamin Netanyahu ne yake magana. Na ga a cikin bidiyon ya yi batu akan Iran yadda ta zafafa tana kai hare-hare zuwa kasashen Larabawa. Ya ce dalilin da yasa Iran take kai hare-harenta zuwa nan don su matsa wa Amerika namba, su matsa mata namba akan su matsa wa Amerika namba ta dakatar da kai hare-haren da take yi akan Iran. Shine dalilin da ita kuma Iran din ta matsa kasashen Larabawa kamar yadda yake faɗa. Nan yana batu ne akan maganar da aka sha faɗa aka sha nanata, wanda shi tun a farkon yakin nan dama ya faɗa. Ya ce duk asarar da aka yi, duk abubuwan da suka yi asara, ma'ana tsakaninsu da Amerika da Isra'ila, babaman da suka kashe da abubuwan da suka yi musamman a nan Gaza, ya ce kasashen Larabawa su za su biya kuɗaɗen, kuma su za su, in ma sake gina Gaza ne ta a wancan lokacin, ya ce su za su sake. Yanzu ma yana batu akan kasashen Larabawa nan su ne suke ƙara matsanan ba suke ƙara ƙaimi akan a ci gaba da wannan yaƙi, a ci gaba da wannan yaƙi wajen ƙalubalantar Iran da ake yi musu, kamar yadda kuma rahotanni ta ɓangaren ƙasashen Larabawan sun fita. Wannan magana ce sananniya, kawai dai maimaitawa shi ma yi, maimaitawa yi. Allah ya mana maganin su gabaki ɗaya, da su Larabawan da su dukansu dai da dangogin nasu da waɗanda suke ba da gudunmawa ta zahiri da ta ɓoye. Allah ya mana maganin su, Allah ya karya su, Allah ya taimaki Iran. Kuma Iran ce ta yi amfani da jirgi mara matuƙi ta kai hari zuwa wani guri haka inda Kurdawa suke a nan kudancin Siriya. Ta kai musu hari, ta kai waɗannan guraren nasu hari. America University ce da take Sulmaniya a Iraki ta kasance cikin kayan harin al-Musulma, wanda daman ta faɗa ina jin yau kwana 3 har an kawo jirayen yawan jami'o'in da ta ce za ta kai wa hari. Ina jin har muka yi magana akan to mutanen masu jin Hausa da suke cikin waɗannan wasu daga cikin jami'o'in nan ta gabar ta tsakiya to su ɗan kau da kanku su. An rubuta sai ka duba list ka gani makarantar ku tana ciki sai ka matsa, sai ka ɗauki hutu. Yayi sai in ma makarantar ta bata bada hutu to kai ka ɗauko kanka da kanka hutu. A duk da mun san Iran za ta iya bakin gwargwadon ta ba ta bari ta daki inda students suke ba. Za ta daki inda suka yi mata, wanda in nata tsarin nema ba ruwanta da jami'a ita ba ta taɓa kaiwa makarantu ba. To abin nasu ne yayi yawa, sun daka mata makarantu ko ya fi 600. To ta zuba ido za su gurgunta mata nata ilimin, ɗalibanta su koma gida, su kuma nasu jami'o'in a cigaba da karantarwa. Shi sa yadda suka tsaida mata da iliminta to ita ma ta tsaye musu da nasu ilimin. Wannan shine, amma banda haka da ba ta taɓa dukan jami'a ba abin da ya dami Iran. Kuma a hakan sai ta kiyaye ɗalibai. Shi sa ma ta fara su kiyaya saboda kan jikinka ko ƙwarzano ko gilas ba ta so ya karta maka jiki. Shi sa ta sanarwar ma da irin aikin su ne ma ita ba ta faɗa ba. Sai dai kawai ta illata ta kashe ɗaruruwa ko dubunnan mutane, kamar yadda ita daga fara yaƙin nan tsakanin malamai da ɗalibai sun kashe yafi 1000. To ita ko ba za ta yi wannan aikin ba gaskiya, kowa ya san Iran ba ta kashe civilian ba. To amma duk da haka muna ƙara kira ga mutanenmu da suke jin Hausa da suke karantun gaba ta tsakiya, ya kamata a kula, ko da baka ga sunan jami'ar ka ba dai ka ankare. Ko da baka ga sunan jami'ar ka ba ka ankare, saboda mafi yawa makarantar da suke gaba ta tsakiya to ko da sunanta makarantar ta haka ba a ce da American a jiki ba, aka samu dukiya ce ta tura wannan haɗin Larabawa. Shine babban matsala, hannun jarin Laraba ne, tura ne suke kula da su. Shine inda matsalar take. Da haka sai mutum ya kula, ya ɗauki list ya duba, amma dai ba cikin list ya zama mutum yana ankare, ya zama idan ka na kai, hankalinka na kai kullum, har kafin lokacin da Allah zai ka ƙarshen wannan abu. Wannan kuma rahoton guda 3 ɗaya abin dariya ne, wai yaro ya tsinci haƙoriya,
wai sojojin Isra'ila ne suka ba da umarni akan mutanen da suke Tehran da su ƙaurace. Abin da yaro ya tsinci haƙori. Ko in kuka gaya mutanen Iran ba su matsa daga inda suke ba ko da kwarta ko ɗaya ne saboda jarumta za su mutu suna raye a cikin ƙasar su ba su da wannan tsoron. Ko naku idan Iran ce ta faɗi wannan wonin din kafin minti 30 to wani garin tudure ne gudu ma wasu za su babballe a hanya. A da haka wannan magana ce daga bakin mutanen banza, magana banza daga bakin mutanen banza. Ba abin da zai girgiza mutanen Iran daga wannan abu tsoratarwar ta. Wannan kuma na biyu a sojojin Isra'ila ne guda 4 suka mutu a gurin haɗawa da mazajen Allah wato Hezbollah, sojojin Allah sun gargaji sojojin shedan. Allah ƙara muku ƙarfin gwiwa Hezbollah. Nan kuma Donald Trump ya sa aka yi amfani da subhanallah ton 2000 da bunker buster wurin kaiwa Isfahan hari. Wai hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na ga wani inda ya dauko ha satellite su ma ta dauko wai inda aka babbake Isfahan wai birnin Mizal ne. Wallahi ƙarya ne. Wataƙila dai irin ta samu sirri ta aje muku motocin gas kun kokkona ko ta ajiye muku wasu abubuwa da ta san kayan ƙara fashewa ne ku ce kun yi illa. Amma masana tintini sun gaya muku birnin Mizal din ya fi ƙarfin ku. Babu wani bom a tarihin duniya da aka ajiye da zai iya fasa birnin Mizal da za ku iya zuwa ku kona mata makamai inda birnin Mizal din ta yake. Abinda wani ma a ƙasar ruwa ne wanda kuma location din shi ma ku sani ba, su kansu mutanen Iran din sun yanda location din wannan birnin Mizal din yake ba lantana ku. Kun je dai kun yi make ko ta aje muku motoci kun mamaka su kamar yadda ta muku akan kaiwa nukiliya ta hari shi ta kare muku. Amma Iran da yadda ta ce za ta kwashe komai nata ta mai da shi karkashin ƙasa ai dai ku ta dukan duwatsu. Yamma ne ma kun kasa taba musu makamai balantana Iran har kuka ga bambame Biden wancan Zionist din ya gama make shi ya kasa taba makaman Yaman. Haka na Donald Trump shi ma ya zo ya gama da kanshi ya haƙura da Yamanan nan balantana ɗakin Yamanan wanda ya dake abin da kuka daka wanda ke abin da ta bi muku daka kawai. Amma abin da ban yi da shi ba a ce an dake birnin Mizal an faɗa ya fi so nawa a ce an dake birnin Mizal sai kaga ko allurar birnin Mizal hanyar birnin Mizal din ma ba ku santa ba balantana ku dake ta. Allah ya rufa asiri. Wannan kuma hotunan da muke gani yadda ake gudanar da gosulo a gidajen mai daga cikin kasashen da suka ambata akwai Koriya ta Kudu, akwai Cambodia, akwai kuma yanki na nan Kashmir wanda ke nan India, ita ma Indian akwai ta a ciki da wannan kasar Chile. Wannan dai rufe mashiga ta Hormuz kowa ya riga ya sani, mun san abubuwan da ta riga ta haifar har mu ma nan Najeriya abubuwan sun riga sun shafe mu. Mun ga yadda diesel yake muguwar tsada, mun ga yadda fetur shi ma yake muguwar tsada, farashin shi ya karu sosai akan yadda yake a da. Duk da mu dama dai Najeriya dama an riga an cire mana subsidy tintin, mun yana daga 100 da wani abu ko 200 da wani abu ya tsallake ya tafi 500 da wani abu. Yanzu gashi ana maganar sama da wajen 1,300 din lita ya haura ma. Allah kawo mana sauki, Allah kawo mana mafita. Ƙasashe da dama dai suna cikin wannan yanayi na tsadar mai, na tsadar makamashi duka dai. Wannan kuma bibi ne yana batu akan yadda suka tsaya kai da fata suke goyon bayan kiristoci na duk duniya. Ma'ana yana batu akan a duniya ƙasarsa tana daga cikin gaba-gaba. Ma'ana in ba a sa ta a na ɗaya ba, in ba a sa ta a na biyu ba, in ba a sa ta a na uku ba, ma'ana ba za ta haure ba. In ba ta zo a na ɗaya ba za ta zo a na biyu, idan ba ta zo a na biyu ba za ta zo a na uku, ba za ta zo a na hudu ba ko zuwa na biyar. Ma'ana wai ƙasar Isra'ila tana daga cikin ƙasa waɗanda suke kan gaba wajen tsayawa kiristoci da taimakon su a kowace fuska a kowane yanayi kamar yadda shi ya faɗa. Amma idan mafaɗin magana ya zama na wawa, masu jin ta ba su zama wawaye ba. Mun ga a baya-bayan nan sati 2 zuwa 3 baya mun ga maganganun da ya akan kiristocin da magana da ya yaba musu. Mun gani hasali masu hankali daga cikin nasu sun fito media suna ta magana suna ta sukar sa. Hasali ma sada rahotanni suka tabbatar da ya janye wancan maganar da ya riga yi, amma kuma maganar da ya faɗa ita ce gaskiya. Ma'ana shine tunaninsu, shine ra'ayinsu. Naga a maganar da yanzu a wannan maganar da ya na tsayawa kiristoci, naga ya ambaci Najeriya farko, sai kuma naga ya ambaci Syria, naga ya ambaci haka. Allah ya kiyaye, Allah ya mana maganin sharrukan ku, Allah ya karya ku, Allah ya karya ku. Nan kuma maharban nesa su ne suka
yi ambush ɗin sojojin Isra'ila a arewacin Galili. A yanda ɗazu Ibrahim ɗan kasuwa ka rahoto, Hezbollah sun fara matsawa. Yanzu nan ma kun ga arewacin Galili, in ba ku manta ba da sojojin Isra'ila ne a cikin Labanan. Su ne fa suka yi kane tun da ceasefire da aka yi na wancan shekarar, suka yi kane a kudancin Labanan. Sun kakkama guri suna kallon su yan Hezbollah, wanda kafin a yi ceasefire ko tako ɗaya sun kasa kamawa. Bayan ceasefire ko suka zo da yawa sun shigo garin, sun mamaye wurare da yawa. To yanzu Hezbollah sun kore su daga cikin Labanan. An fara kafa tuta. Yanzu kaga ɗazu a Kiryat Shiroma aka ce sun kafa tuta. Yanzu kuma ga sun a Galili, a arewacin Galili. Daga Galili sai ina, sai Golan Heights. Daman nan gurin suka fi darfafa. To masha Allah, alhamdulillah. Daman duk wurare masu hatsari Iran ta doddoke wannan manyan basa-basan. Masha Allah, alhamdulillah. In muka ga can na bakin ciki nan sai ran mu yi bari, alhamdulillah. Wannan kuma wata tsohuwar magana ce da Trump ya yi ta tun bai ma san zai zama shugaban ƙasa ba. An hira da shi a wani gidan jarida a 1987. Shine da ya sake wallafa wannan maganar da ya yi a wancan gidan jaridar a shafinsa na Twitter. Shine gidajen jaridu da dama suke wallafa. Tun a wancan lokacin shi yana da ra'ayi, a wancan lokacin da ya magana kenan, yana da ra'ayi, yana da fahimtar cewa America ya zamana ta yi control ga baki daya na oil na Iran da kuma abubuwansu na more rayuwa da ma'adanai na karkashin kasa da abubuwa dai na tattalin arziki wanda kasa take kafafa da su, kuma yana daga cikin manya-manyan gurare na tattalin arzikin kasar Iran. Yana da buri, yana da sha'awar kasar America ta mallake su, ya zamana yana hannunta sai yadda ta yi tasarrufi da su, tare da cewa a lokacin sha wajen shekara 50 baya sun samu waɗannan damarmakin sun yadda suke so a Iran, sun baza capacity nasu iya yadda suka ga dama. Asali tattalin arzikin America, tattalin arzikin kasar Iran din yana hannunsu. Yanzu wannan rayuwar suke sha'awa, yake fata ya ga ta dawo kenan. Tunda kun ci albarkaci, kun ci moriya ta a wancan lokacin, ai kun ci riba, sai ku haƙura. Amma sun ƙi haƙura, har yanzu suna nan suna gudanar da kulafucin su akan kasar Iran din. Kuma wannan mai din da suke ta faɗa fa ba fa mai ne na kasar America ba a kasar America yake ba, a kasar Iran yake. Mai ne na yan kasar Iran, su ba yan kasar Iran din su amfana, su ci moriyar sa. A su kawai mamma ko ishar su baya yi, ko yawa baya yi musu. Kun je can kun yi babakere, kun je kasa kaza kun yi babakere, tattalin arzikin su kun yi babakere a kasar, amma ba ku hakura, bai ishe ku ba, sai kun samu ƙari. Kamar yadda rahotanni suka tabbatar a wancan lokacin da America ta baza capacity nata a kasar Iran, har yanzu Iran tana bin su bashi, saboda akwai makudan kudaden da suke hannun kasar America sun ki su basu, wanda tattalin arzikin kasar su ne. Hasali ma ko a lokutan baya, musamman a lokacin Joe Biden, ya ce idan Iran din ta sauka daga kan wasu daga cikin ra'ayyukanta, za a bata waɗannan makudan kudaden. Amma Iran ta sa kafa, ta ce ita bata yadda ba ta sauka daga kan ra'ayyukanta ba. Yanzu shi yana ganin ya samu dama kenan, abubuwan da shugabannin America suka kasa a wancan lokutan na baya. Yanzu shi yana ganin lokaci yayi da shi zai zo ya yi kafafa, ya zama jarumi kenan wajen amshi dukkan guraren tattalin arziki na kasar Iran. Duk da dai yanzu rahotanni sun fita, ya fara sauka daga kan wannan matsayar, ya fara canja ra'ayi. Hasali ma manufarsu da ta sa suka shiga daga wannan yakin har yanzu, manufar da ta sa suka shiga wannan yakin har yanzu ba su cimma ko guda ɗaya ba. Kuma masana suna ganin dan an kashe jagorori ba shi ke nuni da cewa an ci nasara akan Iran ba, saboda mai makasudi babban dalilin dama a rusa gwamnati ne, to kuma ba a rusa ba. Gwamnati tana nan kyam da kafafuwanta. Duk wasu abubuwa da suka faru, duk waɗannan abubuwan ba za a yi la'akari da su ba, su masana ba za su yi la'akari da waɗannan abubuwan ba. Ainihi me dalilin da yasa kuka shiga yaƙi da ƙasar Iran? Shin dalilin nan kun cin masa ko ba ku cin masa ba? Shine kawai abin da za a duba. Rusa gina ne da abubuwan da suka yi duk a gurin masana suna kallo abu ne na banza, tunda manufar da ba a cin mata ba. Ga wannan Suleiman Ahmad shi ma ya nakalto daga shafin wani ne, ya shiya nashi zuwa shafinsa. Abinda rahoton yake nuni da cewa Jolani ya ba ma sojojin Isra'ila dama su yi amfani da yankin kasar ta Syria, ma'ana ya ba su dama su yi attacking din Hezbollah ta wani yanki na kasar, su kai wa Hezbollah hare-hare. Shi wannan din yake batu akan Jolani dai yana taimakon IDF
yana taimakon su wajen su yi attacking ɗin Hezbollah. Ya ƙara da cewa duk wanda yake supporting ɗin Jolani, duk wanda yake goyon bayan Jolani, ka yabe shi kana goyon bayansa, kana nuni da cewa kana tare da shi, to ka sani cewa kana goyon bayan Isra'ila ne kai tsaye. Tunda duk wanda ya goyi bayan IDF ai ya goyi bayan Isra'ila. Tunda su ne sojojin Isra'ila. Yawwa, in ka goyi bayan Jolani to ka san wa ka goyi baya. Idan baka tare da Jolani to ka san wanda baka tare da shi. Isra'ila ce baka tare da ita. Yanzu dai ga fili ga mai doki. Aikin da aka kawo shi gashi ne yana ci gaba da yi. Ba su gode ba. Yana daga cikin listin wanda za su kau da shi, wanda za su kashe.